ga nan je bayar godo to wanda baka fa wa wannan wanda yake a bayan layin mana wannan dan matan burin mutumin nan shi mana mutsiyaci na fa na ganshi abun kure nan ba wani ya aike ni na ganshi ya ji ana bashi aran motar kaza kana wani abun nan wannan ne zai ma mola motarsa ce ya kai kwana uku bayan shi shigo da layin fa a wata mutumin da ake bashi 15,000 ka ce wa zai iya sayan motar naira 500 kai ma ka san wannan magana ce mara yiwuwa wannan dai motarsa ce ga na ya rubuta sunansa daban nan sunansa daban nan ko me a rayuwa me zaba kudin magana ya tunawa mutane kuma musu a rayuwa ina ruwanka ni gaskiya irin wannan abu gaskiya ba iya ba to ai da ba da kai muke zaman majalisa jika ai nan zaman gashi wannan ba motar sa bace ni na san wannan ba motar sa bace to wancan me ba sani ba makarici ne wannan waya ta da yake mutane ƙarya ni na san ina aka isa yata tunda a gaba na aka komai me ba sani ba bai ce aka yi da ina wani aka yi shi ba ai ma ba ta sa bace ma na ka tashi ai wallahi wannan motar na gano wannan wancan gayan ba ne ke kame mana wannan agwajin ba a wai wancan mana a ba shi bane ta yana ka ce mun ba ne ba wancan fa yaron dan gidan Allah sallallahu alaihi wasallam ne da kabudin kwanaki ko ba gani ba ya soke shi a mota bane ina ba hi a shekaran jannan ma fa dai ka mun wasu kaji guda biyu adam mai waya ciki a ba shi bane yi wancan na gane shi ba wannan dan gidan Allah shehu ne ba na ga ya soke shi a mota fa shine mana shekaran jiya mu muke musa rubu da sandina ba gani nan da za ku mara ba kai wallahi wannan ba barawo bane wallahi ba barawo bane wannan shine mana malam Musa ina ta sallama ku amsa mun wai wannan dan gidan malam shehu wai shi yake magana wai barawo ne kuma ni na san yaron ba barawo bane ka gani nan ba yana waya ba yaron ne na san ba barawo bane barawo ne mana ya kuke wannan musuwa to ba barawo bane bai sace mana ba agwaji wancan ba ina shaye-shaye shi kuma wannan yanzu ai wannan abun bari ma kawai kira muku dambele wallahi izo wallahi Allah ni na san haka kan gaskiya nake wallahi mun sha kama ni ka san me wai na sai cewa haka je wai kai barawon kaza ne an daure ka nan to ga wani yake mu suka ce wai an daure ka a fol an zane ka wai saura ka an ma a sa mata ya kone ka abin da wa'annan suke cewa ke cin maro ba ni din wai kai ka ce duk munafunci duk zaman da kuke a nan kuma munafunci na ma kuke ke wannan ne nan wallahi sai na ci uwar ku abun nan wallahi